Abu sannu zuwa. Sannu. Kuma ta koya mata waka maka? Karatu zaki mu. Ai kullum idan na ce ta koya mu sai da ce bata iya. Ranka ya daɗe lafiya? Me yasa ka kuka? Me yasa ranka kake kuka? Ba komai. Kar ki damu da kukana. Dole ne na damu da kukanka. Domin kuwa kai mijina ne, kuma kai ɗan uwana ne. Dole sai na ji dalilin yin kukanka. Dalilan da suka sa ni kuka suna da yawa, waɗanda yake da damar da zaki share min hawaye ma baki share ba, ballantana a ce wanda ba za ki iya yin komai a kansu ba. Na san ba zai wuce tausayin wani bane ya kama ka. To sarkin tausayi ko kuma lahirar ka tuna, Allah ma dai ya wadar irin wannan auren wallahi. Tunda na aure ka baka taba dauka da ka kai ni wata ƙasa domin shakatawa ba, daga Makka sai Madina. Binta. Na'am Usman. Na sake ki saki daya.